Cap d'invisibilité. Magana ake akan mayafin ɓata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mayafi da kuke gani, mayafi ne wanda idan mutum ya rufe da shi, to zai ɓace ne yanda ido ko kyamara ko wata na'ura ba za su iya ganin shi ba. Kamar yadda kuka sani ƙasar China da ƙirƙire-ƙirƙire, to wannan gamin ma dai ɗan ƙasar China nan wato Xi Jinping shi ne ya samar da fasahar wannan wanda kuke gani gashi nan. Wasu suna ganin ci gaba ne, wasu kuma suna ganin akwai matsala. Dan tuntuni wasu sun fara amfani da wannan mayafin suna izgilanci. Kamar yadda kuke gani gashi nan wannan ya rufe da mayafin ya ɓace. Gashi nan ya biyo wani a guje ya sayo shi a gaba ba tare da shi ya san waye yake min shi ba. Sannan kuma sun ce wannan mayafin ɓata zai gama duniya nan da ɗan lokaci inda kowa ma zai mallake sa. Gashi nan kamar yadda kuke gani suka ce à l'avenir, tout le monde aura une cape d'invisibilité comme Harry Potter. Sannan kuma har yanzu babu wata hukuma da ta fito ta yi magana a kai. To me kuke tunanin zai faru idan wannan mayafin ɓata ya gama duniya kowa ma ya mallaka? Wasu sun ce ci gaba ne, wani ci gaba ne kuka gani akan wanda suka ce ci gaba ne? Wasu kuma suna ganin akwai matsala. Wata matsala ce kuke gani akan wanda suka ce akwai matsala? Sai mun ji daga gare ku.